Yeah, I'm a chillin' boy. Today no name. Kano TikTokers. Yeah. Astaghfirullah. Wai ganin ma'aiki yanzu shi muke mafarki, abban Zainaba Habibi manzo kai muke ta dauki. Wai diyar asara duk gidanku za mu sara, har kina da bakin zagi kuma zaki yi gadara. Wai kin yi ƙarya wuyan ki za mu yanka. Wai ki zagi manzo bakin ki kamar wando, tunda dai kin zagi shugaba wuyan ki za mu tsire. Kabarin ki na da zafi dan wutar ki na da ƙarfi, da ki buya cila in na ganki ni ko ban barin ki. Duniyar mata miki zafi, layiran mata miki zafi, yar asara wutar ki da zafi. Ashe jinin su Abu Jahil har yanzu kuna nan, ashe jinin su Lamaruri har yanzu kuna nan. To ku saurara ku ji ni, koda kowa zai ya gini, na rantse babu ya gini. Duk wanda ya taba annabi sai mun kashe shi, komawa ne gatan samu din sai mun lashe shi. Mu fa manzon Allah sai shi, waɗansu contract ne, wasu rashin ilimi ne, wasu rashin hankali ne. To kuma menene yi wa shugaban kasar ka, in ba shi ba to gwamnan ka, in ba shi ba to baban ka. Dan in kawa annabi suna gani za mu kashe ka. Astaghfirullah. Allah astaghfirullah. Astaghfirullah. Ya annabi muna san ka, Muna san ka. Allah astaghfirullah. Mun tuba.